Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai suna kasar Hausa 24. Idan wannan shine zuwanka na farko sai ka daure ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro yana da daban bibiyanmu a shafukanmu na sada zumunta irin Instagram kasar Hausa da kuma Facebook mai suna kasar Hausa da kuma Twitter @kasar Hausa. Ko kuma shafinmu na WhatsApp mai suna labaran kasar Hausa, ko kuma mai sauraro zai iya tafiya kai tsaye zuwa website ɗinmu mai suna kasarhausa.com domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. A labaran namu na yau za ku ji cewa inda gwamnatin Zamfara ta ayyana tuban Bello Turji a matsayin tuban muzuru. Mai saurare ga labaran kamar yadda suke. Bello Turji, shugaban 'yan fashin daji wanda yake a jihar ta Zamfara, ya bayyana tubansa a watannin baya, sai dai kuma har yanzu babu wanda ya yarda da tuban nasa. Ana ganin tuban nashi tamkar tuban muzuru yake. Kamar yadda Sani Abdullahi Shinkafi ya bayyana, ya ce har yanzu hukuncin da jihar Zamfara ta ɗauka a tun baya cewa ta janye sulhu ga 'yan fashin daji, dokar tana nan daram. Amma kuma ya ayyana cewa da ɗan fashin dajin da ya miƙa wuya ƙofa a buɗe take. Alhaji Abdullahi Shinkafi ya ce ba za su ɗauki tuban Bello Turji da muhimmanci ba har sai ya ajiye makamansa da kuma sauran kayayyakin da suke tada zaune tsaye da su. A makon da ya gabata ne mataimakin gwamnan jihar ta Zamfara, wato Sanata Hassan Nasiha, ya ce Bello Turji, wanda shahararren ɗan fashin daji ne wanda ya addabi wasu yankuna a jihar ta Zamfara, ya tuba kuma ya rungumi zaman lafiya. Bello Turji da tawagarsa sun shahara wajen sata shanu, garkuwa da mutane da kuma hare-hare a kan ƙauyukan yankunan, musamman ƙananan hukumomin Shinkafi, Zurmi da kuma birnin Magaji a cikin jihar ta Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. A yayin wata fira da aka yi da shi a gidan talabijin na TBC ranar Litinin, Shinkafi ya ce ya kamata Bello Turji ya ajiye makamansa ya kuma fito bainar jama'a ya bayyana tubansa domin a yarda da shi. Amma dai gaskiyar magana ita ce ya tuba, amma bai miƙa makamansa da kuma wargaza tawagarsa ba. Sani Abdullahi Shinkafi ya ƙara da cewa in har ka tuba, dole ne ka miƙa makamanka da kuma baburan da kuke hawa da kuma kayan sojoji da 'yan sandan da kake sakawa. Kamar yadda Shinkafin ya ƙara da cewa hukuncin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na dakatar da sulhu da 'yan ta'adda na nan daram. Amma dai kuma ya ce duk ɗan bindigan da ya miƙa kansa da makamansa a matsayin ya tuba, gwamnatin za ta karɓe shi. Har ila yau Abdullahi Sani ya nuna damuwarsa akan irin yadda ake jinkiri wajen yanke hukunci ga waɗanda aka kama da laifi. A shekarar 2019 da ya hau karagar mulki, gwamna Bello Matawalle ya ɗauki matakin sulhu ga 'yan bindigan a wani salo na kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da ya addabi jihar ta Zamfara. A watan Satumbar bara, gwamnatin ta karya wannan alkawari na sulhu na zargin 'yan ta'addan da yin ƙarya na yin tuban muzuru. Ba da daɗewa ba, gwamnan da wasu hukumomi a jihar suka ba da izinin mallakar bindiga ga 'yan jihar domin kare kansu daga hare-haren 'yan ta'addan, lamarin da ya samu suka a wajen ɗaruruwan 'yan ƙasar, domin ganin hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, face sai dai ma ya ta'azzara rashin tsaron. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kawo mana ƙarshen rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai wani lokaci za ku ji mu da wani labaran na daban. A madadin abokan aiki Awal da Kabiru K+, ni Adamu Sa'idu da na gabatar nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya.